Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya na gidan Sharafi 24. A sunana Miftahu Rabi'u Adam wanda aka sani da Miftahu Arjin Daɗi. Ina mai farin cikin sanar da wata sanarwa ta musamman akan shahararren fim ɗin naku mai suna Majnoon Salma. Wannan shiri naku mai albarka na Majnoon Salma zai tafi. Kuma wannan tafiya hutun ya samo asali ne sakamakon rashin ayyuka da ba mu yi ba har kuma azumi ya karatu. Amma insha Allahu masoya muna daɗa ba ku haƙuri da ku ƙare mana haƙuri. Insha Allahu bayan sallah da sati insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka na Majnoon Salma, shiri na soyayya kuma mai dogon zango. Sharafi 24 farin cikin ku alfaharin muna godiya.